mare da wasaka fara lafiya mai mala na bunka kare lafiya nasarorin ka yau da su muke tutiya kare hudun ta nan gaban ka da lafiya a cikin kokarin arkon ka na jami'a mai mala yawa manya manya jami'a mai mala farko ga mun taro mace walle a zamfara Chaka chia.
tafiyar ka mai malabo ne Allah ya kare tafiyar ka mai malabo ne a cikin rufin jam'iyyar ka mun ga amfani ka kara nuni kai ne da kin uban dani ai bai bala kai ne dai ka kankaro buni ka kariya duk galago har ka fata shashani ka rusa duk yan ulama su jajani wannan abin shine dai da kai ya burge ni sandar ka ba ta dukan wadansu sai nuni wallahi in ma kariya nake a gabani kaci lafiya ka ga ma lafiya uban gayya Allah ya huta gajiyar ka mai malabo ne ni na fada ni neman jini ya bar bara ko san gizi huta azana ba su kwarara dan babu komai a sahara sai dalo kura munan kome yarda da mai mala akwai kara mai yarda ai ba ta ba so yake a gegara a hakan wadansu suke imar gari ruwan gora to su ga ana an kai bango su dai na matura in sin kiya in ya waiwayo akwai kura ai ba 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 yake dan ku zini ai yara mu udan ta mu kuma yanzu ne a dai buri kaci lafiya ka ga ma lafiya uban gayya Allah ya huta gajiyar ka mai malabo ne Mai mai
suna jin karfin jiki da sun taru su taba kaman ai sun san abin da zai faru su sun gaza jam'iyyar hannun ka ta gyaru ka kai ya kan daki kun daga ka an horo kai babba ne a cikin jam'iyyar mu ta faru ka daura komai da faigiyar ka ta dauro da baka Allah ya san abin da zai faru dukan mu mun yarda da barka barka dan zakin duniya ka gyara jam'iya aiki ka cika shi daidai an gaida mai mala zakin duniya ka babbe ka gyara jam'iya aiki ka cika shi daidai ban gara budala amadu mai kwace wace gaban ka yaran sakar gidan yaya bello jamuje dai an gaida mai mala zakin duniya kai sayayye ka gyara jam'iya aiki ka cika shi daidai kai ne ruwan dare mai gama gaskiya kai kalmar ka babu sauri to ja a hankali baba zaran ka na da kauri ka fi su nasara sai dai su su fi ka sauri ai mai mala na buni ka murutun mafari haka za su bar ka Allah yayi marfin asiri a ganya wa gatari dutse dan yana da tawuri bugun wani ka mai mala walla ba da mu ba an gaida mai mala zakin duniya sayayye Okay.
ce mun samu jari nutsuwar ka tayi tabbas lamarin ka babu sauri kai ne ka saita komai ka kauda masu kuri kallan gini ashe dan za'ani akai mafari ta komai malabu ni ka zama garkuwa makari ta kwagon mu mai mala ku ce kankada da kwari sanyin ruwa ashe baya kashe kishi da sauri gwamnan yoba mai mala aiki ka gama alfani alkairin kai kai sila aiki ka gama alfani ka sauka lafiya Allah shi ya maka komai adam na gudu mai mala banki in yabo ba an gaida mai mala sakin duniya ni sanse ka gyara jami'a aiki ka cika shi daidai gwamna mai mala ga gwamna mai mala sannu mai mala aikin ka ne ya ruda ni mai mala kuma tsarin ka ne ya burge ni mai mala jami'ar mu kai ka sai ta ta kai ka jura gogure maya har ta Chicago.